ya kuma bani abinci mai kyau ba mara kyau ne ba. Yau gani ga alƙali ranar farko ba wai ba, an gabatar da shari'ar mu kisa nayi ba karama kuwa ba. Alƙali ya ce ma yaro dan baba, na zifka da kai ne kai kisan kan ko ba kai ne ba. Na ce masa ni din ne da kaina ba wani ne ba. Ina jin haushin sa ne na faɗa masa ba wai tun yau ba. Alƙali ya yanke hukunci na kisa na duba, ta hanyar rataya za a yi ba sassauci ba. Tsoro ya kama ni amma ban nuna ba, ya ce mini ka iya ɗaukaka ƙara in baka yarje ba. Na ce masa